Matar Salim Goje ta tona asirinsa. Kun ji mun tashi da wani mummunan labari ko? Na Matar Salim Goje ta tona asirin abubuwan da ke faruwa tsakaninta da shi da kuma sauran matan nashi wanda take zargin cewa suna sheke aya tare da shi. Misali, kamar jarumar Hadiza Gabon. Ita ta yi zargin cewa jarumar Hadiza Gabon tana ɗaya daga cikin wayanda suke yawon sheke aya tare da mijinta. Ta riga ta faɗa hakan ne a cikin rubutun da ta yi a shafinta na dandalin sadarwa ta Instagram, sannan ta kawo hujjoji irin su hotuna, fayafayen bidiyo da sauran abubuwa da ta bayyana a social media handle ɗin nata. Bayan haka kuma ta riga ta zo ta yi magana akan tsohuwar matar Salim Gojen, ma'ana uwar gidansa kenan. Ta faɗa cewa ita ma uwar gidan ai ba ta son zamanta a gida. Ma'ana uwar gidan ta yi binne-binne, ta yi asiri iri-iri domin ta ga cewa ba ta shigo gidan ba, amma kuma daga ƙarshe ta shigo. Duk da haka bayan ta riga ta shigo, ta faɗa cewa uwar gidan ta gaya mata cewa ba za ta haihu ba. Ta ce yanzu to ya sa ran uwar gidan. Yanzu abin da nake so ku fahimta a nan guda ɗaya shine, a jiyan daidai lokacin da take sakin wayannan bayanai, shi kuma Salim Goje ya yi amfani da wannan dama inda ya je gidanta. An hana shi shiga, an ce bai shiga ba. Ina tunanin dai har aka kammala dramar bai shiga ba. A nan yadda ku gani inda ake hana shi shiga cikin gidan nata ne. Ita kuma a ɗaya ɓangaren tana cikin gida tana yin live, tana nuna mutane abin da yake faruwa a duniya, tana gaya musu cewa ya riga ya ƙaruso bakin gidanta. Kuma a daidai wannan lokacin idan ya shigo kashe ta zai, ma'ana zai iya kashe ta. To ku riga kun san zuciya, kuma ku riga kun san cewa ya riga ya yi girman da bai kamata a ce yana wannan shirman ba, tunda ya riga ya zama fufuna a duniya. Sai kuma ta zo ta gama rikita mai al'amuransa, ma'ana ta jika mai koko da giya, ta maida mai litinin ɗinsa juma'a. Kun ga wannan abin da ta mai, ta riga ta ɓata mai duk wani bajet. Ta hakan ne take zargin cewa duk yadda aka zai iya kashe ta. Wannan dalilin ne yasa aka zo aka hana shi shiga. To amma kuma me, wani ƙarin abin ya riga ya sake ta tun a bakin kofa. They are breaking into my mom's house. Ya sake ta a bakin kofa, ya sake ta. Ya shiga mata